Ada kata orang jual kasyen di sini. Hei, padan. Hei, saya jual. Kera. Di sini, Pak. Apa jual lahir? Ramai. Lahir? Ramai. Kenapa? Guys, jujur kita. Kamu kira nuan ka? Eh, mana nawan kamu? Yoshi. Desai. Ashe. Yoshi desai, nanti sudah. Mada lama mengomel dekat tadi. Malalaci, so ayat ini dia terus kasih kamu kamar dalam mereka. Wannan abin da baban ku ya aje da ruwa da sabili domin a wanke hannu ne da shi ba a zamna ana kallon shi ba saboda mu kiyaye cutar coronavirus nuru kago da suke zamne ji Allah a cunkoso dan rishin hankali ka san rishin kyau yana tare da rishin hankali ta akai akalla a sa meta daya tsakanin mutum da mutum domin kiyaye wannan cutar ta coronavirus ba yawo ba take wannan cutar ta coronavirus matasa mu ne ke yawo da ita muna yada ma mutane wai ka lura su hudu ne ke shan shayi amma kop daya gare su ta dan Allah dan annabi mai aiki da dokoki mu kare kanmu mu kare lafiyar al'umma wannan cutar ta coronavirus ba ta da shaushawar rigakafi ba ta da magani to ɗan magana suka ce in kunne ya ji jiki ya tsira mu za mu tafi kuma ai hankali ai hatara ƙarfe 7 na yamma akwai kubur shi in ƴan sanda suka tarda ku wallahi mutun yayi kuka da kanshi mu taimama mama.